menene za ka yi sai an ce maka kai ba haka bane haka za ka yi shi. Wannan incin kai ne ko dai wayo ne takarda ka ranka ba mu. Assalamu alaikum, ku yi sharing kin video na insha Allah. Yanzu na muke samun labarin jiya kasar Sudan ta turo tawagar su zuwa kasar Mali sun ka gana da Assimi Goita. Sudan ta ce ita ma ba za a buro ta baya ba, ta ce ita ma ayya za ta shiga paske ita ma cikin Sahel na take. Masha Allah, layas ina ganin duk Africa du Nord sun shiga layas. Après Togo da Chad, yanzu Sudan adda nisa tana gabas, ita ma ta ce cikin layas za ta shiga. Ga hotuna nan zai muku fataji. Jiya wanga labari ya hito cikin Mali, yau na muka samu labari, amma jiya ministrorin Sudan sun ka zaka a Mali inda Assimi Goita sun ka zaka sun ka bashi wadanga labari, sun ka ce barman su ma ba za a bar su baya. Ayya ta burge su ma ayya za su shiga. Masha Allah, kingin Libya ko Libya sai ta shiga layas, ko Algeria sai ta shiga layas. Deja muna sansanin cewa Murtani tana son ta shiga, amma babu brave d'abord. Amma muna tamma kasar Larabawa su masu sun shigo, tun da kaga ko Sudan ta kasa malayar riba ta ce ita ma ba za a buru ta baya ba, cikin layar za ta shiga. Assalamu alaikum, ku yi sharing kin video na. Assalamu alaikum, ku yi sharing kin video na insha Allah. Yanzu na muke samun labarin jiya kasar Sudan ta turo tawagar su zuwa kasar Mali sun ka gana da Assimi Goita. Sudan ta ce ita ma ba za a buru ta baya ba, ta ce ita ma ayya za ta shiga paske ita ma cikin Sahel na take. Masha Allah, layas ina ganin duk Africa du Nord sun shiga layas. Après Togo da Chad, yanzu Sudan adda nisa tana gabas, ita ma ta ce cikin layas za ta shiga. Ga hotuna nan zai muku fataji. Jiya wanga labari ya hito cikin Mali, yau na muka samu labari, amma jiya ministrorin Sudan sun ka zaka a Mali inda Assimi Goita sun ka zaka sun ka bashi wadanga labari, sun ka ce barman su ma ba za a bar su baya. Ayya ta burge su ma ayya za su shiga. Masha Allah, kingin Libya ko Libya sai ta shiga layas, ko Algeria sai ta shiga layas. Deja muna sansanin cewa Murtani tana son ta shiga, amma babu brave d'abord. Amma muna tamma kasar Larabawa su masu sun shigo, tun da kaga ko Sudan ta kasa malayar riba ta ce ita ma ba za a buru ta baya ba, cikin layar za ta shiga. Assalamu alaikum, ku yi sharing kin video na.